Gari ya waye amma titi ya kasance wuri na hadari idan ba mu kiyaye ba. A nan ne matsalar ke fara faruwa, mun kasa ɗaukar matakan kariya. Gudu a titi ba jarumta bane, rayuwa ake barazanar rasawa. Wauta a titi ta fara ne da ƙananan abubuwa kamar waya yayin tuki. A duk sakan ɗaya da kake yawan gudu, akwai rai da zai iya salwanta. Ga sakamakon wauta, kuka, tashin hankali da nadama. Idan ka ga iyaye suna kuka, ka gane cewa hadari ba magana bace. Amma fa dole sai mun kiyaye. Sauki ne a rage gudu, a sanya kariya. Hukuma na iya yin nata aikin, amma mu ma muna da nauyi. Ka kiyaye don kai, don iyalinka, don rayuwarka. Rage gudu, sai Allah ya tsare ka. Wannan sako ne daga ce.Rayuwa Gangara.